dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na ga miki. God. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura ba inda nake kira illa gidan fa Kocho. Ni ma na yadda wanda yasa dole na kulla kawance da gidan fa Kocho domin babu wanda ya kai su iya dinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau. Kafin ɗauka bidiyon kowace irin wakatawa da nake kawo muku gidan fa Kocho nake ziyarta domin su dinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyo ina. Masoyana suna matukar yabawa da irin suturar da nake sa da haka zalika ni ma ina yabawa da gidan fa Kocho. A matsayina na celebrity shigata tana da matukar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa gidan Fakocho ragamar ɗinka kayan sawata. A gidan Fakocho ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki. Da kowanne irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta. Ziyarci gidan Fakocho. Gidan Fakocho. Muna nan a Suite D1 Amsalko Plaza. Bayan NNPC Estate, Area 11 Garki Abuja. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ina zuwa. Muje.
Waye ne wai? Mijin matar da kake nema ne ya zo yanke maka hukunci. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar